Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau tashar ku mai albarka wato ko yau da gobe Top TV ta yi tattaki zuwa wajen ɗan marigayi Ibro wato kun Hannafi Rabilu Musa Ibro. Daman Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bari dai mu bar ku da shi. Assalamu alaikum masu kallon mu masu sauraron mu, yau ma game da jarumi shi ma yana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. To masu kallon ka za su so ka dan gaya musu sunan ka, bacin ka faɗi sunan ka, sannan ka gaya masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Hannafi Rabilu Musa Ibro, ɗan gidan murga Ibro kenan, wanda ya rasu. Ubangiji Allah ya ransa, Allah ya gafarta masa. Amma kuma ina so in gabatar muku da yanzu babban abin da yake damu na rashin aikin yi. Wallahi tallahi kaga idan garo za ka yi ba da wurin kaɗo ba, in baskare za ka yi da wurin kaɗo ba, in menene dai Sali, ya kake da masoyan kan ka haɗu da su a hanya da zara an ce la ilaha illallah ga Hannafi ɗan gidan marigayi, shi ma ka san yanzu fim yake, dan Allah mu je mu ɗan yi hoto da shi, mu ɗan yi selfie. Yaya kana ba su lokacin ka ko ba ka ba su? 100% saboda ai ina jin daɗin haɗuwa da su 100% saboda ni in muka haɗu ina jin daɗi ne sosai saboda ana za a ce ubangiji Allah ya ji dan Alhaji, kuma kai ma ubangiji Allah ya ɗaukaka ka kamar yadda ɗaukaka Alhaji. Wani abun yana faranta min rai a koda yaushe in ji an yi min addu'a, kuma shi ma an masa addu'a. Saboda ko hoto na ma aka saka ko ni na saka sai an yi masa addu'a, amma ni kaga ina jin daɗin wannan abu 100%. Ka ce kai dai ba za ka wulakanta masoyanka ba, da zarar sun ganka sun ce lagawa ne za ka ba su lokacin ka 100%. Allah ya to Allah ya ƙara mana masoya, ya shige gaba ya yi jagora. Yanzu ba ɗan wani abu da za ka ɗan yi wa masu kallon ka, ɗan wani abu da za su ce yes ya iya acting ɗin. Wani abu da zan musu ni da fuskata ai daman ka san to ai ka fito da su kuma haka ban taje ka zai. A'a ranka ai ka san dabin da daman anan nake sawa. To fito da su. Na fito da su. Ba su kenan ba. Su kenan ranka. Wallahi ba su kenan ba. Ka ji na ce wallahi. Sai na nan, sai na nan. Kuna ganin zai gaji mahaifinsa kuwa? Muna jiran amsa. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Yau da Gobe Top TV.